kiwoce. A cikin shirin namu na yau, waɗanne irin kaji ne ake kiwo domin samun riba mai yawa? Kuma menene alfanun kiwon irin waɗannan kaji? Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Sanin kowa ne da cewa sana'ar kiwon kaji sana'a ce mai riba kwarai. Kaga bayan ga masu kiwon kaji don su sai da kwan kajin kawai, akwai kuma masu kiwon kajin don saida su, wato don sana'a. Amma wani babban kuskuren da wasu makiyayan kaji kan yi shine rashin lakanta ko koyon dabarun kiwon kaji na zamani, ko ma su nemi sanin irin kajin da za su iya kiwo don samun riba mai yawa. A dalili da haka ne yau a cikin shirin kiwace-kiwace na gayyato Malam Yunusa Yakubu Safe, wani manazarcin kiwon kaji da ke nan ma'aikatar bincike wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, domin ya tantance mana yadda makiyayi zai kiwon kaji don samun riba. Malam Yunusa Yakubu Safe, barka da zuwa. Assalamu alaikum, na gode. To da farkon farawa dai ya kamata mu ma gane su waɗannan kajin waɗanda za a kiwon su domin saidawa ba domin su saka kwai ba. To waɗanne irin kaji ne waɗannan? Na suna nan da yawa dai, amma dai daga cikin wanda suka fi muhimmanci za mu dan ba da misalin su domin manomanmu su nema ire-ire wannan. Akwai mai suna Starbro, wato fararen kajin kenan, suna daga cikin masu ba da nama, ba su ba da kwai. Sannan kuma akwai Red Bro. To Red Bro akwai su, amma a kasan nan Red Bro manoma ba su san shi da yawa ba, amma shi ma yana da kyau domin yakan kai kilo 6 zuwa 8 ma wajen lokacin da ya ballaga. Suka mai girma fiye da Starbro, wato wannan fararen, amma abinda suka aka fi sani a kasan nan shine Starbro. Banda Starbro muna da kazuna mai suna Hako breed, wato wannan wato ana aure tsakani kaji mai suna Rhode Island Red da Plymouth Rock, da yawai nan sai idan aka hada auren su aka samu mai suna Hako breed, wanda zaka same su bakake. To wannan ma mutane mu manoma ba san su ba, su ma suna hakika sukan ba da nama kwarai da gaske, wato suna daga cikin iri na broilers masu muhimmanci. Suna daga cikin masu muhimmanci. Bayan da wayannan akwai dako, su ma dako farare ne, babbancin su dai shine wajen wato nauyin jiki. Wannan dako yakan da kilo kamar 8 zuwa 9 idan an auna shi wajen wato kilogram. To wayannan suna daga cikin kadan wanda za mu dan ba da misali su, amma kai kuma akwai wani mai suna Hubad, a kasan na akwai shi. Wayannan su ma ana kiwon su ne domin nama, ba domin saka kwai ba. To waɗannan irin kaji da ka lissafa mana, duk ana samun su a wannan ƙasa? To da yawa akan samun su, amma wasu a yanzu haka sun bace. A ƙasar na yanzu wanda suka fi yawa shine Starbro da Red Bro, ana samun wannan. Idan makiyayi ya sayi waɗannan kaji kuma ya fara kiwon su, to daga wata nawa ne suke isa fara sayar da su? Sati 4 zuwa sati 8. Daga wata 4 zuwa wata 8 sun isa, ko kuma daga wata 6 zuwa 8, duk wanda ka yi daidai ne. Sun isa yanka. Sun isa yanka. Wasu kamfani, misali irin kamfani masu dafa abinci sayarwa irin na China's din nan, Mr. Big, sukan fara saye tun lokacin da yana ko sati 4 ko sati 6. To yana yana da kyau ko da makiyayi suna da irin wannan da yawa su je irin wannan kamfani, wato shi yasa wannan kiwon wannan kaji ba da nan sani a ciki. To makiyayi ya zai hada abincinsu, domin na san irin waɗannan kaji suna iya zama kaji na musamman kenan. Kaga dole abincin su ma ya zama na musamman ko dai. Kwarai da gaske. Na farko su samu masara ko jan dawa, sa'annan kuma su samu alkama, sa'annan kuma su samu wato soya beans, sa'annan kuma su samu kulikuli, sa'annan kuma su samu wato kifaye, kananan kifi ko kuma crayfish. Kuli wannan dai da na sani. Wannan kulikulin da ka sani. Sai a samu.
duk ma'adin abinci ne ina son lissafa sannan nuna yadda za a hada su. Sannan kuma a samu abin da bature na cewa dication phosphorus, wato ana nufi wato kasusuwa kenan. Mutum yana iya je wato mayanka mahauta kenan ya tara kasusuwa na dabbobi ya kona su ya hada da abincin, ko kuma ya dafa su har su ya kona sannan ya hada da abinci. Sannan kuma akwai abin da ana ce limestone, wannan da turawa wato farin kasa, ana ganewa ko. Sannan kuma da wanda gishirin da aka sani muna sha, mutum yana sha, dabbobi suna sha. To amma abu muhimmin da dole makayi ya neme shi ne ana ce premise. Wannan makayi bai iya samu wannan da kan shi bature ne ya riga ya yi adai wannan, sai ya sami wannan a kasuwa. To idan mutum ya samu waɗannan ababen da muka lissafa, to idan mukadara mai kaji 150 ko zuwa 200 ne, sai ya samu wannan jan masara ko jan dawa kamar buhu guda. Sannan kuma ya samu ko waɗannan halkama wato wheat bran ya samu rabin buhu, ya samu wake soya wato kwatan buhu, ya samu gyada ko kuma kuli-kuli, in gyada ne ya samu rabin buhu wato tsaban gyada kenan. Sannan kuma ya samu wato kifin crayfish. Idan ya samu crayfish ya samu waɗannan tiya kamar guda 4. Sannan kuma ya samu wato wannan calcium phosphorus waɗannan kasusuwan da aka kone, idan ya auna akalla ya zaman tiya 1.5 ko tiya 2. Sannan kuma ya hada da wannan limestone wato farin kasan, sannan kuma da gishiri da wannan premise. Idan ya hada shi sai a nika. Idan an nika, hakika wannan shine kyakkyawa hadin na broiler starter, abinda kananan kazuna za su iya fara da shi, yayan tsakin. To wannan ilimi mutum zai yi amfani da shi yanda ya gan yawan gonansa, yawan abincin, yawan dabbobin, yawan abincin. Ga misalin da za mu dan bayar domin taimaka manomanmu. Amma premise wannan kuma a sani guda daya kawai ya isa. Me premise? Premise wato wani sinadari ne ana sai da shi a kasuwa. Makiyayi ya je kasuwa, ya je wajen da ana sai da magunguna na dabbobi, asibitin dabbobi wato chemist na dabbobi, musamman masu sai da abincin masu sai da abincin kaji suna sai da shi. Irin masu sai da abincin kaji an tambaye su, amma abun takaici a kasan nan yanzu an yi jabun shi. Akwai jabu wannan premise a kasuwa, idan mutum bai san shi ba ya tambaye wato masani domin ya nuna mishi ainihin shi wannan premise din. To menene alfanun kiwon kaji dan dai a sayar da naman shi, ko kuma dan a sayar da kajin dan yanka ba dan saka kwai ba? To me alfanun yin haka? To a yayin yin haka dai yana da yawa. Na farko dai makiyayi na son abu mai sauki, ba wanda yana son wahala, ayan da kudi zai shiga da wuri. Kowa da ya san kasan nan naman kaji na da farin jini kwarai da gaske, kuma ana bukatar naman kaji kullum. To farko alfanun shi shine mai kiwo wannan kajin zai samu kudin shiga mai yawa, domin ana sai wannan kajin da muhimmanci. Dalilin haka yana sanadi zai samu kudin shiga. Na biyu, wannan kaji masu yin nama suna da cin abinci da gaske, kuma sukan mai da wani abinci ya zama naman jikinsu, ba kamar saura masu saka kawai ba. Na ukun, zai iya kiwo wannan lokukuta da dama a gida guda, domin a sati 6 zuwa 8 ka sayar, za ka iya sake a shekara kana iya sai da su sau 2 sau 3. Amma akalla masu saka kwai sai sun doko waje kusa shekara 1, wato wata 6 zuwa sama. To kagan wannan ba zai yi ka sayar sa'an ka yi a lokaci guda ba, a shekara ba. Amma wannan saboda alfanu da makiyayi zai samu a cikin wannan masu naman shine zai iya, wato abinda bature na so quick turnover, wato zai dinga mai da kudin shi nan da nan. Idan ya saka kudi ba zai dade ba, ya mayar, ya saka ya mayar, ba kamar masu saka kwayin ba. Wanda yana daga cikin alfanu wannan kiwon kaji masu ba da nama ba domin kwai ba. Sa'annan kuma dukka jikin wannan kaji babu abun yarwa ciki. To wayannan suna daga cikin muhimmancin
na kiwo wannan wato kaji don nama ba domin kwai ba. Kuma na karshe wanda mutane mu suna yi mata kirari, kajin nama mai ba da kudi, mai bunkasa wato dukiyan matalauci. Gaskiya ne. To Malam Yunusa Yakubu Sakwe, za mu so mu ji irin shirye-shiryen da mai son kiwon kaji zai yi kafin a kawo masa kajin. Amma kafin nan ga mabudin kunne ga makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu a gida. Sarki baban Musa na ko kaɗa mana tambar rana yallo gaba rago ya faɗi ya ji ana faɗin a koma gona na gaji kurmin giya. Rika an gwaji kan gero na gode maka ɗan mai gero ya mai tsara mai nowa ya taimakon talakawa ya taimakon Madalla. Ya da sauran jama'a masu sauraron mu a gida, kar dai a manta ana sauraron shirin kiwace-kiwace ne. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria. Kuma yau muna tattauna dabarun kiwon kaji don saidawa tare da ƙwararren namu wato Malam Yunusa Yakubu Safe, wani manazarcin kiwon dabbobi da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria. Kwanakin baya ka taɓa magana irin shirye-shiryen da mutum zai yi da za a kawo masa kaji na saka kwai, lokacin mun yi magana kan kwansu ne. To yanzu idan mutum zai yi shirin kiwon kaji don saidawa, to kafin a kawo kajin akwai wasu shirye-shirye da ya kamata ya yi. Akwai da dama. Da wannan shine bature na cewa pre-brooding management, wato shirye-shiryen da za ka yi kame ka fara kiwo din. Wato bayan da ka riga ka samu na farko dai, bayan da Allah ya hore maka wato manzili wajen da za a kiwon su, wato gida kenan, wato gidan kaji. Ana ganewa ko? To kame a kawo su na farko dai ka tabbas wannan wuri ya zamanto ya samu tsafta, wato an gyara shi, babu kura, ka yadda gidan kaji ya zaman datti. To idan akwai datti kame ka kawo sabin, sai ka kwashe wannan dattin gaba da kayi. Na fata gane ko? Sai an share wurin. Na biyu, wuri ya zama tsaf kwarai da gaske. Wato kwana 7 ke na faka mai a kawo kananan kazuna kenan. Idan ya rage kwana 7 zaka kawo su, shine zaka yi wadannan abubuwa da ana ce 40 days da kwana 7 kana kawo. Za a share wurin. Sannan kuma idan akwai dust, kura kenan, duka za a share su. Ba za a yadda gidansu akwai dust ba, domin dust yana iya kawo cututtuka. Ina fata na ganewa ko. Sannan kuma drinkers, wato wajen zuba masu ruwa, za a wanke su a gyara su. Na fata kana ganewa. Sannan kuma akwai abin da bature na ce disinfection, wato za a yi amfani da irin su chemicals kamar Aiza, Dettol, kamar mu da ba da misali wannan irin ruwan toka namu na gargajiya ya mafi amfani. Makiyayi ne kawai suna kashe kudin su banza. Wannan ruwan toka na gargajiya sai ka watsa duka gidan kwana 7 kame a kawo su. To duk sai a diba toka, sai a zuba ruwa a sama, sai a sa wani kwano a sa toka a saman shi, ana karba wannan ruwan. Wannan ruwan da zaka gan shi yana da karfi da kauri, to wannan ruwan ne shine ruwan toka. Duka koina a gidan da za kawo su na akurkin kaza kwana za a wawatsa wurin, a yi amfani da tsintsiya, sai a sa ciki ana watsa koina. To wanda yana daga cikin hanyar na shamfida. Na biyu kuma light ne, wato kwana 7 kame a kawo su, sai mutum ya sa globe na wuta, imma ko fluorescent ne ko globe ne, a saka wuta din domin wurin ya yi dime tun ba su iso ba. Tun kame su iso ya yi dime, tun da kanana ne ba sa son sanyi, wurin ya yi dime. To idan sun zo cikin wannan dime kagan sun ji daɗi. Kuma abun nura da ya kamata makiyaye su sani, idan mutum na so ya ji dadin kiwo wannan broilers din kananan su, ba su so wuta 24 hours. Abun da ya fi kyau, wato a gidansu kada ka kunna masu wuta awa 24. Abun da sun fi so shine awa 14 zuwa 10. Bai dace ba.
zafin zai yawa abinda ana so shine wuta ya yi awa 14 zuwa awa 16 wannan shine yayi daidai. Sai dai Malam Yunusa Yakubu Safe gashi ka koro gamsasshen bayani mai amfani amma lokaci yayi mana halinsa. To jama'a sai a tara a lokaci na gaba mu ƙara gayyato ƙwararren namu domin ya ƙarasa mana wannan bayani. To Malam Yunusa Yakubu Safe mun gode. Ni Abubakar Ahmad Tijani ke cewa mu huta lafiya.